An sace alamin Isa Ali Ibrahim fantami a garin Bauchi, ɗaya daga cikin 'ya'yan babban ministan harkokin sadarwa na ƙasar Najeriya da kuma tattalin arzikin zamani na ƙasar Najeriya da ta Isa Ali Ibrahim fantami. Kamar da jaridar Daily Trust ta wallafa, an sace ɗan gidan ministan ne yayin dawowarsa daga makaranta, inda wasu mutane akan mashin su uku suka ɗauke shi. Tun dai aka bayyana cewa an samu yaron bayan 'yan awanni, amma mai sauraro ka daga ce mu ga cikakken rahoton. Sunana Hawwa Mustapha, ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin tashar mu ta Himma TV domin kallon shirye-shirye na faɗakarwa, wa'azantarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa da dai sauransu. To barkamu da dawowa. An sace ɗan ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani Farfesa Ali Ibrahim fantami da aka rahoto cewa an sace shi a jihar Bauchi. Ne Daily Trust ta rahoto a cewar majiyoyi an gano ɗan ministan ne a Dambam, ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin jihar Bauchi a ranar Juma'a a shingen jami'an tsaro. Alamin Isa Ali Ibrahim fantami yana zaune ne tare da kakarsa. Daily Trust ta tattaro cewa wanda aka sace ɗin mai suna Alamin Isa Ali Ibrahim fantami yana zaune ne tare da kakarsa. Da yake tabbatar da sakon shi, ɗaya daga cikin masu kula da shi ya ce yanzu muka baro gida, yana gida a yanzu haka. An gano shi ne a Dambam, inda wanda suka sace shi suka ajiye shi, sun soke shi a wani shinge, daga nan aka kawo shi gida. Da aka tuntube shi a ranar Juma'a a babban limamin masallacin Isa Ali fantami, Imam Hussein, wanda da farko ya ki cewa komai game da lamarin, ya shaida wa Daily Trust cewa yaron yana gida. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta ce ba kai mata korafin game da sace al'amin ba, amma kakakin 'yan sandan jihar Bauchi Muhammad Ahmed Wakil ya ce ba a kai musu korafin kan lamarin ba. Wakilin Daily Trust ya nemi ji ta bakin game da garkuwar. Abin da muke so da mutane shine su taimaka mana da bayanai masu amfani kan mutanen da ba su yarda da su ba, domin mu ɗauki matakai. Kuma idan akwai wata matsala a kai wa 'yan sanda rahoto. Batun garkuwa da mutane ya yi wa al'umma katutu. An sha kira ga gwamnati ta ɗauki matakan kawo ƙarshen matsalar. An taɓa zata ɗan ministan lafiya a shekara ta 2029. Garkuwa da ɗan ministan mai ci da aka sani ya faru ne a shekara ta 2019, a lokacin da aka sace Dayo a Dawole, ɗan ministan lafiya na lokacin Isah a Dawole. An sako a Dawole ne bayan awa 24 bayan sace shi a gonarsa da ke Iroko kusa da Faditi a karamar hukumar Afijo a jihar Oyo. A bara idan mu kuma ta mai tsaro a shekara ta 2020 an sace Deputy Karen, yar uwar ministan harkokin mata Pauline Talen Arantiya a Loskoro a karamar hukumar Jos ta Kudu, amma an sako ta a bayan awa 44. Kuma TV tana aiki ba dare ba rana domin ta ga ta kawo muku ingantattun labarai, kama daga faɗakarwa, wa'azantarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa da sauransu. Ku dai ku ci gaba da biyan mu a wannan tasha mai albarka ta Himma TV. Mai sauraro za ku iya labar tashar Himma TV a Facebook, Instagram, Twitter, YouTube da sauransu, ko kuma a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng. Haka zalika za ku iya bayyana mana ra'ayi. Domin samun shirye-shiryenmu za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu, duk a Himma TV. Ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng. Sunana Abbas Idris Muhammad, amma gaskiya an fi sani na da Abacha C. Ni edita ne sosai. Sosai ma na taɓa yin editing ɗin fim. Akwai wani fim mai suna Hular Mutuwa, akwai kuma Majalisar Dattawa, wanda ni ne aikin fim ɗin kuma ni ne editing ɗinsa. Gaskiya muna editing ɗin waka, sannan kuma muna editing ɗin fim da kuma comedy. Gaskiya na kai shekara 7 ina wannan harkar. Yanzu dai muna zaune a nan Bahar Shopping Complex da ke Hadeja Road kusa da ofis ɗin MTM, shago mai namba 55. Da akwai wanda suna so su bani editing, to amma ba su san inda muke ba, to amma yanzu muna da ofis yana nan a Bahar Shopping Complex kusa da MTN office, sannan kuma ga lambar waya ma za ku iya ɗauka domin ƙarin bayani
masu son su kawo mana editing waka ce, comedy ne, film ne, gabaki ɗaya duk muna yi. Na yi editing ɗin waƙoƙi daban-daban da fina-finai kuma duk na yi editing ɗinsu. Da zuwa ta Rema TV. In yau ne farkon zuwan ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙarfa domin samun shirye-shiryen mu za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu duk a Himma TV. Ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.